Allah wai an kira mu ne mu zaɓaɓɓu ne daga mu nan wanda aka ware a kowane masallaci a nan festa guda biyar biyar. Saboda haka daga maza akwai guda biyu akwai imam. Saboda haka kowa an ba mu kyauta wanda za mu je mu riƙa ci har ya kai mu tsawon lokacin da aka ɗauka mana na shugaban ƙasa. Za mu ci garin kwaki za mu kuma ɗan ci shinkafa lokacin da muke buƙata lawai. Wannan mai girma ciyaman kenan lokacin da gamin yi wannan kyautar. Tafiyarsa an wado fi lokacin da gamin ba. A'a ya kira mu ne wani gida na S-Plus na 5th Avenue S-Plus. A nan ne aka ware mu aka zaɓe mu kowane masallaci mutum biyar biyar aka ba mu irin waɗannan kyauta. Na farko dai ga wannan garin kwaki ne aka ba mu don mu riƙa ci don mu ji daɗi wannan kuma shinkafa ce lawai. Na gaya maka mu biyar biyar ne a kowane masallaci na unguwan nan aka zaɓa aka